Shugaban sanatoci dattijo ka rike jama'ar ka da gaskiya. Ran gani ran zane Sardauna ka rike Allahu guda ɗaya. Ashe, hayya mana na agudi, kai na gudi ne sarkin waka a da Sardauna SB. Da mutum, dartin Sardaunan bada ne sanata mai girma. Kai Sardaunan bada ne sanata. Sardaunan bada ne sanata. Ga ogana na ziyararta sama. Ga mai girma duka mun huta. SB ya azo mun kara jar fata. Kwarai, sabo na Suleiman jamanmu ne wannan. Jama mai girma ne duka mun gane. To, mai kaunar sannata shi gwani na ne. Haba, jama mai alfarma shi ga kowa ne. SA na buje daga SB ba daɗi ne. Hayya, ga SB sannata duka mun bi shi. Hayya, sanata Ahmad Lawan nawa giwa ne. Lamba na ukun ƙasa ta fitacce ne. Ya ja SB a ja masa ƙarya ne. Hayya, ya Ahmad sannatin gaskiya shi ne. Hayya, ga mai girma nan gaida da tijo. Bana mun yi gaba mun kyale yan banjo. SB ne sannata yanzu sai ajo. Sanatoci Dr. Ahmad ne mejo. Zaɓin manya maza har da sirbajo. Yawwa son sai asalin mu mun zaɓi cancanta. Da mutum biyar mu ta gaske mun kau da yan mita. Wayo son sai sanata a yankin mu sai dakta. Yes, waƙar girma da takensa kun ji ta. Yawwa na gudun ne sarki karero ta. Haba babban jirgi a son sai ku ce kago. Haba dakta Ahmad Lawan jama'ar jago. Kuri'ar talaka awa ta aka ce ungo. Hayya ga babban kamfani ya wuce shago. Darni na gani a gona ta mai rogo. Son sai ai gobe wara aka sai SB. To kai gana garkuwa goma sai hafi. Sai mata maza duka sai selfie. Mai roƙon rabbi ya zarce mai tsafi. Kauce matsayin ka dai babu mai haufi. Yes, sanata president je ka sai barka. Haba mana ganan damuna za mu je shuka. Sanatoci ba iyaka a bayanka. Ko yau ko gobe ogan mu sun bi ka. Alkairi na kwarai gun su ka saka. Nasarari da yawa gun ka sun taka. Sardaunan bada ne SB. Ashe? Na agodi gaida sannatan yankin arewa. Masu gaunar arewa. Sannu gatan arewa. Mai tsayawa arewa. Ginshikin yan arewa. Katangar yan arewa. Martabar yan arewa. Ga mutuncin arewa. Sannatan yoba ta arewa. Sannu harshen arewa. Fitilar yan arewa. Mai share kukan arewa. Mai tallafi ga arewa. Sannu zakin arewa. Mai kula da arewa. Kuma shi ne arewa. Dattijan arewa. Jajirtaccen arewa. Gogaggen arewa. Ahmad Lawan mai arewa. Mai mutanen arewa. Mai dattijan arewa. Mai matasan arewa. Mai 'yan matan arewa. Mai musulman arewa. Kiristocin arewa. Mai hausawan arewa. Mai yarbawan arewa. Mai fulanin arewa. Mai ibo 'yan arewa. Mai igalan arewa. Mai nufawan arewa. Kanuran arewa. Mai wadawan arewa. Duk wani yaren arewa. Gatan jihohin arewa. Benuwan mu ta arewa. Borno su ma arewa. Bauchi su ma arewa. Gatan kanan mu ta arewa. Kogi ma 'yan arewa. Katsinan mu ta arewa. Har Filato arewa.
ga Taraba a ya arewa Amadu, hadda Naija ya arewa Amadu, Adamawa arewa Ya Amadu. gatan Kaduna ta arewa Ya Amadu. gatan Sokoto arewa Ya Amadu. gatan Gombe a arewa Ya Amadu. gatan Jigawa arewa Ya Amadu. gatan Kebbi ta ya arewa Amadu, Nasarawa arewa Ya Amadu. Kwara na sanyo ya arewa Amadu, Zamfarawa arewa Ya Amadu. Yobe ma na ciki arewa Ya Amadu. asali na Yobe ta Ya Amadu. asalin daktan muna Ya Amadu. sannatan Yobe ta arewa Ya Amadu. gatan sarakan arewa Ya gatan gwamnonin ya arewa Amadu, sanatocin ya arewa Amadu, ministocin arewa Ya Amadu. memban arewa ya Amadu, house of rep ya arewa Amadu, sojojin arewa Ya Amadu. custom arewa ya Amadu, immigration ya arewa Amadu, yan sandan arewa Ya Amadu. sannu gwarkifan ya arewa Amadu, defendant yan ya arewa Amadu, midibillin ya arewa Amadu, wingan yan arewa Ya Amadu. ga sai kan arewa Ya Amadu. haigwar skoran arewa Ya Amadu. shi ne kocin arewa Ya Amadu. duk karshen zance arewa Ya Amadu. ga makurar ya gurewa Amadu, karshen zancen ya arewa Amadu, sardaunan arewa Ya Amadu. gasar mun arewa sb shine gatan arewa ashe sama na a gaisar sb da mutum sanatan arewacin naija Dakta Ailawan maso al'ummar mu gaba daya. shugaban sanatoci datti jaka rike jama'ar ka da gaskiya rangini ran zane sardauna ka rike allahu guda Sanatan daya arewacin Naija. dakta ailawan maso al'ummar mu gaba daya Shugaban sanatoci dattijo ka rike jama'ar ka da gaskiya. Rangini ran zane sardauna ka rike ce sanatan arewacin naija ahmad ailawan maso al'ummar sa gaba daya shugaban sanatoci datti jaka rike jama'ar ka da gaskiya gini ran zane allahu shi ya zama gatan ka gaba daya arewacin Naija. na gode ashe Shugaban sanatoci dattijo ka rike jama'ar ka da gaskiya. Rangini ran zane sardauna ka rike Allahu guda. yayi lahu sarkin iko mai taimaka wa dakta ahmad shi daya shi nake yi wa bauta allahu kadirin wa maridi da gaskiya ya ba mu baiwar waka baiti ya zo mu yi shi da gaske da kwalliya wanda shi yayi iko jirgi ya tashi san sama ba wata kariya ilahu sarki mai diga gara wa dakta ahmad mai mana juri kake mana allah ana zo ka shirya hanya ta Sanatan arewacin Naija. dakta ailawan mutanensa ku zo ko mu har hado Shugaban sanatoci dattijo ka rike jama'ar ka da gaskiya. Rangini ran zane sardauna ka rike Allahu guda kai daya. salati Allah gun mazu manzo nura abun gani wanda ya rike turbar manzon mu bai shan wahala ko sannani rike salatin manzo wallahi ka gama adalayin kwarjini rabbi salli wa sallim gun manzon da ya kurde ka farin jini sali da sabai na sa su bai tukan nazar ta gunaguni rabbi sali sa'o gan mu ahmad lawan jigon mu Sanatan gaba daya arewacin Naija. Shugaban sanatoci dattijo ka rike jama'ar ka da gaskiya. Rangini ran zane